Hello? Hello, ya aiki yanzu. Lafiya lau. Alhamdulillah, suna na Honorable Aminu Boza, na majalisar Mabalit da Samin ni. Ok, Aminu na ji labarinka a Daily Trust ake sani ko a ina ne na ɗauka ne? Ina ga akwai labarinka da na ɗauka na maganar da ke na network ɗin nan ko? Wato dama abubuwan da ke faruwa, na yi magana akan matsalolin da muka samu sanadiyar ɗauke network ɗin nan. Wanda kaga su bandits din su suna amfani da network na Nijar. Shi ko network na Nijar mu yana mana tsada saboda kana magana 10,000 15,000 ga wuni. So kaga ba wanda ke da kuɗin irin sayan wannan. Zai zama kuma jami'an tsaron gaba ɗai dama base 4 gare mu na jami'an tsaro kana ji na? Ina jin ka Alhaji Aminu. Base 4 gare mu na jami'an tsaro muna da shi unguwar Lalle, muna da shi cikin garin Sabon Birni, muna da shi Gangara, muna da shi Dama. To matsalar da an ka samu wata 2 da suka wuce su bandit sun kai attack unguwar Lalle har suka kashe soja 2 suka raunata gudu sauran suka gudu yanzu babu jami'an tsaro ko ɗaya a unguwar Lalle. Aminu wannan ɗan ƙarshen nan da ka faɗa na lissafin wanda suka rasa rayukansu layin ka yayi rawa sai ka maimaita. Bandit sun kai hari wata 2 da suka wuce sun kai hari a Des na unguwar Lalle sun kashe soja 2 sun raunata soja 4 bisa ga wannan sojojin gaba ɗaya suka bar wurin jami'an tsaron da unguwar Lalle suka bar wurin. Sai ga shi kuma an Juma'a 25 ga wata bandit suka je bes guda wanda ke Dama suka kashe yanzu abinda muke da ƙididdiga wanda ga sunan ga hili yanzu haka suna nan asibitin koyarwa ta Usman Dan Fodiyo jihar Sokoto. Yanzu muna da soja da civil defense da 'yan sanda muna da 22 yanzu wanda an kashe. Saura sun gudu suka je jamhuriyar Nijar saura ma ba a gansu ba har yanzu. Sun je Gangara kuma again sun kori bes ɗin wanda aka Gangara yanzu. Na biyu kuma yanzu haka magana kare nake da kai. Bayan sun kori na Gangara har suka kone mutum 2 yanzu haka suna nan asibitin ƙwararru asibitin kuwa ta Usman Dan Fodiyo ni ke kula da su. Suka sake shiga cikin Gangarai suka kashe mutane suka kori duk mutanen garin kuma suka kokkone gidajen mutane. Yanzu haka banda sun hana ji a ɗauko gawawwakin mutane a cikin garin Gangara. So waɗannan abubuwan sai gashi abun mamaki. Sojoji sun hidda sanarwa jiya na cewa 'yan asuwan ne suka kai hari na biyu kuma sun kore su wanda kuma kaga ba haka bane gagawakin nan a cikin asibitin kuwa ta Usman Dan Fodiyo wasu na asibitin ƙwararru ta jihar Sokoto wanda ma sai da aka yi faɗa da sojoji kamin a ba 'yan uwa gawawakin su civil defense su je su yi musu jana'iza wanda ba 'yan asuwan bane bandits ne kuma ga inda suke tsakanin Isa da Sabon Birni yanzu haka suna wurin nan saboda haka akwai mamaki ga wannan abubuwa. To shi yasa ni kira ka domin in haɗa muku da hakikanin gaske abin da ke faruwa. Ku kira CMD na Udut, ku kira CMD na Specialist. Ga wakina na cikin mutuwari ɗinsu na sojojin nan da aka kashe. Na biyu cikin sojojin nan aka kashe ma akwai 'yan uwanmu. Na biyu yanzu mutanen mu na can an kashe babu communicating. Yanzu na nan Gangara ga wakina na Gangara an kasa zuwa ma a ɗauko ga wakinsu. Alhaji Aminu baka ga wannan wata dabara ce ta harkar tsaro. Misali in an ce ana rasa rayukan jami'ai kamar zai sa sanyin gwiwa wasu sauran jami'ai ya zama ba su da kwarin gwiwar yin wannan yakin. To amma ba shi ba ai a faɗa ma duniya gaskiya. A faɗa gaskiya ga abin da ke faruwa amma ba a cewa sojoji sun murkushe 'yan SWAT wanda yake ka gane abin da ke faruwa. Yanzu an ce sojoji sun wa yanzu kuma babu soja ko guda garin nan kuma sojojin gama sai da sojojin da sun ka taimaka musu to an ce sojoji sun abu garin su kuma na biyu babu soja ko guda garin nan abin da ya kamata sai su yi tare da kai mana wasu jami'an tsaro ba a ce sun fatattake na asibiti ba yanzu babu jami'in tsaro ko guda garin Dama ka gane an fatattake su an kore wasu an kashe wasu kaga sai a faɗi gaskiya amma ba a ƙaryata mu da ke faɗin halin da muke ci sai dai a nemi a taimaka mana a kawo jirgin sama an yaƙi da mutanen nan tun daga sunan kowa na ganin su mu shine muke kira tun da yanzu duk garin duk sabon mai local government babu garin da adda mutane 100% wasu sun gudu gaba ɗai wasu 70% wasu 50% haka ake garuruwan duk da a sami local government kuma mun yi kowace ƙaramin hukumar arziki Sokoto state tunda akwai mutum guda mai noma kankanan miliyan 10 miliyan 5 miliyan 1 yanzu kashi don an daidaita mu. Aminu Buba faɗa mana ya yawan mutane suke a nan karamar hukumar Sabon Birni. To karamar hukumar mulkin Sabon Birni ban iya ƙididdige ga abin da ai yawan mutane samina amma akalla ko ba mu yi ba Sabon Birni akalla muna kai sama da 500,000 in ma ba mu kai miliyan 1 ba a sami lawan nan.
An yanke layukan sadarwa a yankin saboda a samu tabbatar da tsaro. Yaya wannan abun yake shafar ko kuma in ce yaya wannan yake tasiri kan maganin su waɗannan 'yan ta'adda? Ai shi ne na ce yanke layukan da aka yi mu bala'i da ya ƙara jawo muna. Domin idan lokacin da akwai network muna magana da su, tunda su nasu yana yi, suna amfani da layin Nijar, suna communicating da 'yan uwansu. Mu kuma ba mu da halin sayan layin Nijar mu yi magana da 'yan uwanmu saboda ga ini kana yi magana 5,000 10,000 kana ka bai da wannan kuɗin. Su ko babu ruwansu suna da kuɗinsu suna communicating da 'yan uwansu gaba ɗaya. Duk social media da ka sani duniya suna yi, suna communicating da 'yan uwansu su bandits ɗin nan. Wanda har gadara suke yi, kowa ya ga tushi ya yi magana ga kafin watsa labarai. Lokacin da aka kama baban shi ya ce ya ba da awa 6 idan ba a saki baban shi ba zai ɗauki mataki, kuma aka saki baban nan nashi. Kaga suna waya, suna communicating da junansu, amma mu ba mu yi sanadiyar wannan. Yanzu lokacin da akwai layi ana magana, idan aka je garuruwa idan aka kira mu za mu kira jami'an tsaro mu kira kuma 'yan banga namu su haɗu. Yanzu misali an je Makuwana babban gari ne, aka ɗauki mace 2 da namiji 1, aka kira mu muka kira jami'an tsaro da 'yan banga suka yi roshin har suka karɓo mutanen nan a hannun bandits. An je Lajingi an kira mu, mun kira jami'an tsaro da 'yan banga sun haɗu sun kori wannan mutane. An je Tsamaye an kira mu, mun kira 'yan banga da jami'an tsaro sun je sun kori mutane. An je garin Malamai, an je Zanna Bango, duk mun kira jami'an tsaro sun kori wannan mutane. Yanzu ba mai kiran mai ga mana ga barayi, ba mu kiran kowa. Kaga suna amfani da wannan dama suna ta'azzara mu. Kamar da nake faɗa maka yanzu nan garin Gangara gawawwaki na can kwance ƙasa, gawawwakin mutane tun karfe 5 na asuba suka zai garin Gangara har karfe 10 suna halbin mutane. Yanzu haka mutane suna na cikin garin Sabon Birni wanda wani makaranta da ake ce ma 'yan bukuma. Gawawwaki na can an kasa mai ɗauko su, babu network balle a kira wasu, a kira reinforcement na jami'an tsaro. Alhaji Aminu Boza, faɗa mana menene kai a matsayinka na ɗan majalisa mai wakiltar wannan yankin? Menene kake son a yi ko kuma kake ba da shawarin a ɗauka saboda a magance wannan matsalar? Na yi ta ba da shawarwari, kowa ya kawo tashi shawara. An yi zama na farko, sarki musulmi ya ce zai yi tayarin ɗin wannan. Ya kamata a zo a zanna. In aka zanna kowa ya kawo tashi shawara. Muna da shugaban sojoji na Najeriya. Duk sai a zo a zanna. Yanzu ina mai tabbatar maka billahi la ilaha illa Samir local government da Isa local government muna karkashin bandit. Yanzu haka magana kada aka yi. Automatically, completely muna karkashin bandits. A nemo mana sojoji su yi kokari su shiga dajin nan, a fatattaka 'yan ta'addan nan suna na cikin dajin nan, sun baro Zamfara sun dawo tsakanin Isa da Sabon Benin. Muna ta faɗa mu shine muke so. Aminu Boza, mutane za su so su ji me kake nufi da wannan yankin yana karkashin waɗannan 'yan ta'adda, ma'ana karamar hukumar Isa da Sabon Birni. Alhamdulillahi, abin da ya sa ce muna karkashin bandits saboda dama dai duka kowace al'umma ba za ta zanna ta lahiya ba za ta zanna karkashin kowace gwamnati ba sai akwai jami'an tsaron da ka kare ta da ka kare dukiyarsu da lahiyarsu. Dama babban amfanin shugabanci ya kare lahiyar jama'a, ya kare mutuncinsu, ya kare dukiyarsu. To jami'an tsaron nan kamar na gaya maka farko muna da base 4 sannan jami'an tsaro Samir Loha Government. Unguwar Lalle an kashe soja 2, an raunata 4, Dama an kashe jami'in tsaro 22. Yanzu haka magana gara aka yi har yanzu ba a ga wasu jami'an tsaro ba. Gangara an kore su gaba ɗaya, babu jami'an tsaro ko guda. Mutanen garin ma gaba ɗaya yau an kore su an fatattake su. To kaga duk inda babu jami'an tsaro ga wuri, kaga suke cin garin su babu babbaka. Yanzu tun karfe da suka cikin garin Gangara. Garin Gangara babban gari ne. Sabon Birni kawai ta fi shi girma a Sabon local government. Amma an kore su, an sake koma garin Dama ɗin, har an kashe Ibrahim ɗan sarkin aski na Dama. Sun ci karen su babu babbaka, sun kone gidajen mutane. Yanzu duk garin da suke sun je garuruwa da yawa, akwai wani gari can kusan Allah Kiru, sun je cikin garin, wallahi billahi la ilaha illa cikin masallaci suka yi zira da matan mutane. Kai, wannan bala'in yayi yawa. Saboda haka kaga muna karkashin bandits, tunda babu mai zuwa, babu jami'an tsaron da ka zuwa ya hana su yin ta'addanci da suke yi, babu shi. Yanzu nan bandits na sa mutanen garuruwa suna musu noma. Bandits yanzu duk wanda ya noma Samir Loha Government, ka bincika ka ji babu wanda ya amfani da amfanin noman shi. Bandits suke zuwa suna cirewa, saura suna ba dabbobin su. Kaga mun koma karkashin bandits kenan. Kuma abin da kowa ya sani ne. Aminu,
idan wasu suka soke ka ko suka zarge ka da kaki kwantar da hankali ka tayar da hankali sosai kan wannan maganar mai zaka ce ne? Ai duk mutumin da an musulmi wanda yake tunanin zai mutu akwai wuta akwai aljanna dole yi bakin ciki da abin da ka faruwa ga al'ummar sabon bene da isa. Yau jami'an tsaron da ka kashe da ka kare rayuwarku duk wanda ya ga gawawakin jami'an tsaron nan billahi la ilaha illa sai yayi kuka especially tsaka kaso sakwato. Kaga duk wanda ya ga bala'in da muke sabon birni yau ka je tudun sunna Niger Republic za ka isko da mutum 20,000 ɗan gudun hijira ɗan sabon birnin local government ya bar gidan shi ya bar iyalin shi da wata 3 yanzu. Ka je Tsululu za ka isko ɗan gudun hijira ka je dukkan sunan zagayen Niger garuruwan na zagayen ka je yan basira za ka isko ɗan gudun hijira ka je gidan Rinji za ka isko ɗan gudun hijira ka je cikin garin sabon birni ka ga da yan gudun hijira ke kwararwa cikin garin sabon birni. Kaga dole kowane lahi bakin cikin in dai kana musulmi na kirki dole ka yi bakin cikin abin da ka faruwa sami ni ko ba kana mulki ba balle ni ne dan majalisar su yanzu ina da shekara 1 da wajen wata 8 kamin in sauka dole in yi bakin ciki da bala'in da ke faruwa gare su kam kuma duk musulmin kirki dole yi bakin ciki da abin da ke faruwa a sabon birni kuma an kasa faɗa kuma an yi shiru kaga sai an yanzu gaba ɗaya sabon mina mai tabbatar maka babu 50% na mutanen samun local government wallahi ka gani ba su yi noma ba ba su tsira da rayuwarsu ba rana ɗaya wallahi an taɓa kashe mana mutum 96 rana ɗaya a sabon birnin local government to faɗa min wane ne zai challenge dina ga wannan abubuwan kuma duniya ta sani. Alhaji Aminu yanzu dai tunanin da ya ƙarshe gara a dawo da layukan sadarwa kenan ma. Yanzu gara a dawo da layukan sadarwa idan aka dawo da layukan sadarwa a tura mana jami'an tsaro. Na biyu idan aka ce an yanke layin sadarwa an yanke sayar da abinci an yanke sayar da dabbobi an yanke ɗauko itacen da talaka ke amfani da shi na girki to ya kamata a ce kuma an yi aiki lokacin nan ya kamata a ce duk wannan abubuwan yana da amfani ka gane amma kamin su ankara su sai layukan Nijar kamin su ankara yanzu akwai wanda aka kama sabon birni aka kama yan uwan shi aka ce sai ya kai buhun shinkafa 3 akwai wanda aka kama raba aka ce sai sun kai buhunan shinkafa suna kan hanya wurin kai buhunan shinkafa waɗannan yan sanda suka kama su aka yi da su fiye da ofis suka yi bayani cewa ai za su kai barayi ne a saka musu yan wansu yan sanda suka ba dole yan sanda suka sake su suka je suka kai yan wansu a siya da yabazin nan sokoto aka yi wannan kes din to kaga yanke layukan mu a dawo da layukan ya ta amfani gare mu a dawo da sai da abinci mutane na sai abinci yana da amfani gare mu saboda yanzu muna cikin bala'i matsalar layukan da a gare mu saboda haka amfanin yanke layuka amfanin hana kasuwa amfanin sauransu ana yin wannan to a je a yi operating to tun da aka yi ba a tura mana kowa ba wanda ya je mana operating har yanzu ko dan bandin guda ba a kashe ba to kuma mu muna cikin bala'i muna cikin ukuba haka dole na mu da ka iya magana dole na mu yi magana kafin Allah ya kawo ƙarshen mulkin mu ko kafin Allah ya kawo ƙarshen rayuwar mu. Wani Aminu wannan mutumin tujin nan shi waye ne kam? Wannan tushi ya samu daurin gindi ne. Janar Sani Abacha Allah ya ji kanshi abin da ya ce Najeriya duk abin da ya awa 4 ana yi in shi zan su ya awa 4 ana yi to akwai interest ciki. Saboda haka tushi wane ne tushi ga gwamnatin Najeriya muna da jiragen yaƙi. Najeriya da aka yi ɗaukar sojoji an kai sojojin Najeriya Sierra Leone sun kwantar da tarzoma an kai su ƙasa an kai su wace ƙasa an kai su wace ƙasa amma a ce mutum guda ya gagari sojojin Najeriya kai ka san akwai wani magana ciki ko jahili bai ɗaukan wannan tushen fa har ga gaba ta watsa labarai ya yi magana a kafa ta watsa labarai ya ce zai zo shinkahi ya zo shinkahi ba a yi mishi komi ba ya ce zai je ina ya je ba a yi mishi komi ba an kama baban shi a Jigawa ya ce ya bada awa 6 a cikin baban shi kuma gwamnatin Najeriya ta saki baban shi kaga wannan tushi din ya samu daurin gindi ga gwamnatin Najeriya ya samu daurin gindi ga hukumar sojojin Najeriya an ce an so jiragen yaki an ce an kashe biliyoyin kuɗi wajen sayo jiragen yaki da makamai amma a kasa kawar da ɗan bindiga guda kusan tushen ga shi ne ya haddabe mu tunda duk saura ƙarƙashin su ciki kaga kenan tambayar da kai mini an satta ya samu ɗaurin gindi ga gwamnatin Najeriya da rundunar sojojin Najeriya ita ce an saka. A wannan amsar Aminu Goza ta yi tsauri fa. Ba ta yi tsauri ba abin da sani ga maka ba ta yi tsauri ba bai yiwu a ce shekara 3 a kasa kawar da mutum guda kuma har yana magana da 'yan jarida akwai lokacin da ya yi magana ni na jiya ya ce kwamishinan 'yan sanda da sauran jami'an tsaro sun san gidan shi idan aka taho da mota ba za a tsaya ko ina ba sai gidan shi ya faɗi wannan magana akwai rekod ga kafafen watsa labarai wannan magana fa lokacin da aka kama baban shi amma kuma aka kasa komai da shi
ya kashe mutane, an kashe mutane Katsina, ana kashe mutane Sokoto, ana kashe mutane Kebbi, ana kashe mutane Zamfara. Mutumin nan kuma shine ya kaure suna ga wannan abu, kuma yana nan da social media, yana Facebook, yana WhatsApp, yana komi, amma an kasa komi da shi saboda Allah. Kuma a ce kuma wai gwamnatin Najeriya ta kasa faɗa da mutum guda wanda ka faɗa da different countries, a ce ta kasa faɗa da ɗan ta'adda guda daga shi sai yaran shi. Kowa ya yi nazari da wannan magana, ha mutum ne faɗan adam ba aljani ba ne, ko aljani ne ko aljannu ne ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ta halaka su. Yanzu yan asuwabu lokacin da suka taso da yan IPOF lokacin da suka taso ba lokaci guda aka durƙushe su ba, aka kama jigon su yana nan tsare. Akwai wanda aka kamo har Ghana, akwai wanda aka kamo Ethiopia. To mu a ce guda arewacin Najeriya guda a kasa kama shi, wannan za mu ci gaba da faɗa mu duniya. Mu kamar mu arewacin Najeriya ana so a ɗaiɗaita mu ne. Ni shi kawai nake tunani, tunda a ce mutum guda ya gagari duk al'umma, bandit ɗinga shugaban su tushi, a ce sun gagari al'umma, kun ba ɓace suke ba, suna da fili ba, kowa ya san inda suke. A ce a kasa ko kashe mutum guda daga cikin mutanen nan, ka san wannan ai intentionally ne, gaskiya da gangan ne kawai. Shikenan. Aminu Boza mun gode kwarai, sai mun yi magana in Allah da ya. To na gode, to sai mun yi magana, wannan ba na ni wannan. Shikenan. Ko yaushe kuka a banka kira ni. Yanzu haka gobe sabon dalili. Wannan masifa haɗina. Allah ya kyauta, Allah ya kawo. Na gode, mun gode. Na gode kwarai wallahi, na gode.